dan Allah ku dan taimaka min ƴaƴana tun jiya basu ci ba. Hajiya. Hajiya din gani? Dinga. To yadda suka ga mun nan haka muke mu ma. Wallahi shawara yadda zamu kullo al'amara muke yi. Inda da hali wallahi da mutum muke. Sai dai addu'a kawai. Ba abun da ya rage mana illa addu'a. Allah ya bada sa'a. So ni abun da nake so da kai. Dan Allah ina da tambaya. Yaushe ne za a rantsar da tsuntsiyen nan? Ba ki da labari ne? A yau shekaran ta uku akan mulki wannan tsuntsiyar. Hajiya, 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 hajiya. Sannu, ina da hawan jini ne. An ku an rantsar da ita. A taimaka a dawo mana da rima. Ko ba komai ta yi maganin rana. Ruwa, yunwa.